ya lafiya la ilaha illallah kwantar da hankalinki ya haula bi sha sai الله أنا راجع kaga hali gido ga amana kuma shi yaya سبحان الله سبحان الله سبحان الله tana aiki ya fi sani a hankali yawwa a hankali ya isa da shi kuma mutum ne mai guduwa shi kuma mutum ne mai guduwa